So da farko dai abun da zaka yi shine first zaka je ka shiga OKS naka haka. In ka shiga OKS naka haka zaka zo direct kan P2P, ma'anan P2P haka. Zaka zo kan P2P sai ka danna shi. A wajen P2P din za ka kalli akwai P2P trading, sannan kuma akwai buy crypto. So the second one baya aiki a nan, dole za mu yi aiki da first one shine P2P trading. So za ka danna kan P2P trading naka. Idan ka shiga P2P trading naka za ka kalli akwai daga kasa kenan za ka kalli akwai buy and sell. In kana so ka siya USDT za ka zo ka danna kan kalli ga USDT a nan. In ka danna shi haka akwai USDT, sannan akwai DC, akwai BTC, mu USDT za mu siya. To za ka danna kan shago guje, ba na so bidiyon yayi tsayi. So in ka danna kan shi nan gun za ka zo kan amount ne, shi amount da kake so ka saka, saboda zai sauƙaƙa ma ka samu bendo ko merchant wanda yake da wannan amounting wanda ya sa advert dai siya. So for example mun ce za mu siya na let's say 5,000 in muka sa haka, to zai sauki, zai kawo a sauƙi, zai kawo mana bendo wanda suke karban na 5,000. So bari mu dauki sannan in kuka lura za ku kalli akwai 98% conflation rate, sannan kuma da yanda user suke interacting bayan an gama transaction. So za mu duba wanda ya fi satisfying customer shi, wannan 98% TSP with X. So za mu dauke shi sai ka danna kan buy haka. Idan ka danna kan buy zai kawo ka nan go mu dura akwai amount sannan akwai quantity. Wannan amount din zaka iya sawa in naira ko zaka iya sa 5,000 haka. Sannan zaka iya zuwa nan go ya ka saka USDT daidai da na 5,000, maybe 3.5, maybe 4 ko yayi yawa. So zaka dai ka saka quantity da dan USD da kake so ka siya. So mu za mu yi amfani da amount din nan sai mu sa 5,000 haka, sai ka danna buy USDT, babu charges a P2P. Ka danna buy USDT like this haka. Bayan ka danna zai kawo ka next window, sai ka yi OK. So anan gurin zaka duba ka gani order ka komai yayi daidai. Idan yayi daidai sai ka danna get payment details din nan. Ka danna get payment details. So abun da zaka yi next shine zaka je kan account, bank account na ka tabbatar akwai kuɗi a cikin bank account naka wanda zaka tura mai kuɗi. Sannan kuma ba a amfani da account din wani wajen P2P, dole zaka yi amfani da account ɗinka ne wanda yake kan OKS, saboda ko an samu matsala. So zaka yi copying wannan account number na OFE din nan. In kai copy sai ka yi minimizing, sai ka je ka shiga kan OFE naka, sai ka shiga kan OFE. za ka yi amfani da different bank duk wanda kake da shi. So amma mu za mu yi amfani da OFE ne. Sai ka yi pasting, sai ka saka ga nan sunan, sai ka je ka duba sunan yayi daya da wanda ya baka, in yayi daya sai ka dawo sai ka ci gaba. So sai ka saka amount naka 5,000, sorry 5,000, sai ka yi continue, sai ka kara danna continue again, sai ka danna fee, sai ka biya depending daga yanda account naka yake aiki. So ni na bi amfani da OFE. To anan gun is very important ka yi screenshot receipt, saboda wasu akwai yan iskan macen wanda za su ce ba su ga payment ba. Sai ka yi screenshot na shi haka, sai ka yi minimizing, sai ka dawo kan nan gun. Idan ka dawo nan gun za ka iya shiga kan chat din nan, ka tura mai receipt ta nan, ko kuma kana da wani matsala za ka iya shiga ciki. So za ka fita, mu ba ruwanmu da chat tun da ba mu da wani matsala. Sai ka danna I have faith. To za ka yi uploading payment detail a nan, wancan screenshot din da ka yi sai ka je ka kan gallery naka, sai ka saka, sai ka yi select receipt din. In ya gama uploading sai ka danna confirm payment, yana verify na proof din. So anan gun yanzu mun gama order kenan, mun yi komi. Za mu cira response na shi merchant wanda muka siya wato USDT a gunshi. So zaka zo kan remind seller, zaka danna kan remind seller, ka tabbatar cewa su OK za su tura masa message akan cewa wane yayi order na kaza a gunka. So ka je ka sake mai, then you can click the remind seller. Kun ga har ya sake min USDT na gashi nan 3.7. So nan gun wajen recommendation ne zaka yi rating na wannan transaction da muka yi da shi. Kun ga the transaction is very fast, then we have to rate him positive.
sai ka danna kan positive and then sai ka yi submit. Kun ga gashi nan mun sayi USDT yanzu guda 3 ya shiga cikin account na. So sai ka danna kan cancel, sai ka danna kan back, a ƙara fita back daga gunnan automatic, sai ka zo ka danna kan asset. In ka zo kan asset naka sai ka je kan funding. In mun je kan funding namu za ku kalli ga nan USDT da muka siya a nan 3 point gashi nan a nan gun, gashi nan za ku kalle shi 3 point 7 USDT. Shikenan mun gama P2P. Wannan shine a takaice yadda ake yin P2P, yadda za ka siya USDT. So za mu yi bidiyo kuma yadda za mu sai da wannan 3.7 USDT din insha Allah shi ma nice.